abu na gaba nasiha da jan hankali game da abin da ya shafi tsayuwa wajen yi ma kasan nan addu'a. Halin da kasan nan take ciki ruwa ne mai mamaya, mu tasa wannan al'amari a gaba da roƙon Allah. In matsalar nan tafi karfin Allah, in wannan matsalan kasan nan tafi karfin mu, ba tafi karfin Allah ba, mu koma ga Allah, mu roki Allah, mu sa kasan nan a gaba da addu'a, kowane ɗaya daga cikinmu ya kame hannunsa wajen taimaka mata da fitina a cikin al'umma. Ka ji tsoron Allah. Akwai da yawa cikin al'umma wadda suke da hannu dumu-dumu wajen waɗannan kidnafin da sauransu, kuma suna nan suna yawo a cikin al'umma. An sace wannan a anguwa kaza, an ɗauke yaro kaza a anguwa kaza, an ɗauke wani a anguwa kaza, sai ka samu ƴan anguwan akwai waɗanda da su ake hada baki ake wannan satan. Ku ji tsoron Allah, ku koma zuwa ga Allah. Bai kamata al'ummarka, in baka taimaka wajen kashe wutan da ya taso mata ba, a ce kana sa hannu wajen ruruwarta. Muna nasiha wa shuwagabanni da ku ji tsoron Allah. Amanar wannan al'ummar, irin rayuwar da al'ummar mu a ƙasar nan take yi, akwai abin tausayi ga waɗanda suke shugabantar ƙasar nan. Wallahi akwai abin tausayi. Tun da dai ka san tashin alkiyama gaskiya ne, ka san hisabi gaskiya ne, na rantse da Allah duk wanda yake rike da wani iko a ƙasar nan, wallahi abin tausayi ne. Ku tausaya ma kanku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace, ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm alqiyamati maglula la yafukuhu illa aladl aw yubiquhu aljaw. Annabi yace babu wani shugaban mutane goma, ba mutum dubu ba, ba mutum dubu goma ba, ba miliyan ba, ba miliyan biyar ba, ba miliyan ɗari ba, ma min amiri ashratin. Annabi ya ce ba wani wadda zai shugabanci mutum goma a wannan al'umma, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula, face da sarƙa za a zo da shi a ɗaure ranar alƙiyama. La yafukuhu illa al'adal, ba abin da zai kunce shi ranar alƙiyama sai in ya ma mutum goman nan adalci, aw yubiquhu aljawr, ko kuma zalincin sai kai shi wuta. Ba zai yiwu ba, ku jami'an tsaro suna gadinku, suna gadin ƴaƴanku, suna gadin matanku, suna gadin waɗanda kuke so makusantanku, a ce talakawanku wadda su ne suka fito suka zaɓe ku, ana tsince su ɗaya bayan ɗaya a kashe su a azabtar da su, kuma ka ɗauka yallaɓo za ka zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Ai, adalcin ba wani abu ba ne. Yaya aka yi kai ba aikin nafin ɗin ɗanka ba? Yaya aka yi matar da ciki ta je ta tsaya awa hudu biyar a layi don ta kaɗa ma kuriya, an ɗauke mata ɗa, tana kuka a cikin jama'a, an ɗauke mata ɗa? Ka je ka ce ma Allah kai babu yadda ka iya ne? Ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma kanku, wallahi ku tausaya ma kanku. Ku tausaya ma kanku. ƴaƴanku kun ba su tsaro, duk da ƙasan ba ta da tsaro, amma ƴaƴanku dai ai suna da tsaro. Matanku ai suna da tsaro. Tunda har yanzu ba mu ji wani gwamna da aka kidnafin ma matarsa ba. Duk da ƙasan ba ta da tsaro, amma ku kun ba wa kanku tsaro. Duk da ƙasan ba ta da tsaro, gidajenku akwai tsaro. Yaya talaka wanda suka zaɓe ku za ku fito ku gagara tsare su?
ya da kuka ga tsare su yayi zaka ce ma Allah ba tsaro in Allah yace ya akai ka tsare ƴaƴanka me da ka ce mishi babu tsaro ƴaƴanka aka ba su tsaro babu tsaro matanka aka ba su tsaro babu tsaro kannanka aka ba su tsaro wallahi tallahi kutina haduwa da Allah annabi yace a cikin hadisi la yawaddanna rajulun law annahu karra min indi thuriyya wa annahu lam yali min amri an-nas shay'a annabi yace idan wani mai mulki yaga yadda ake hisabi wa masu mulki zai yi burin ina ma da ya fado ne daga inda tauraron surayya yake ya subuto ya fado kasa ya mutu zai ce da ya sani da bai mulki mutane ba idan yaga yadda aka tsaye da mai mulki ake mai hisabi yadda aka tsaye da mai mulki ake mai hisabi shi wanda ya rike mulki na wani bangare zai yi burin wallahi da a ce wannan mulki da ya karba da ya sani annabi yace da zai ce da subutowa yayi daga sama ya fado kasa amma dai jinin da ake zubarwa na talakawanku jinin da ake zubarwa na talakawanku ku sani yana wuyanku ku sani yana wuyanku jinin da ake zubarwa na talakawa ku sani yana wuyanku wannan jinin wallahi tallahi sai an tambaye ku wallahi tallahi sai an tambaye ku ba mutum ɗaya da za a kashe a ƙasar nan wallahi ba a tambaye ku ba wallahi tallahi duk wanda aka kashe ka sani yalla bai ko baka sani ba za a kira ka a ce maka yaya akai ta'addanci ma wani sai ka bada amsa ma Allah wai wannan mulkin ne yanzu kuma an fara roshin zaka je ka sake taro rikici makanka kai kana zaune lafiya annabi sallallahu alaihi wasallam yace fal amir alladhi ala an-nas ra'in wa huwa mas'ulun ar-ra'iyati duk wani shugaba da yake jagorantar mutane mai kiwon mutanen ne annabi yace za a tsaye da shi a tambaye shi akan mutanen nan ranar alkiyama waɗannan mutane da kuke ji an kai hari wa mutane kaza an kashe mutane kaza an yi kidnapping mutane kaza babu mutum ɗaya da za a sace shi ko a kashe shi ko a raunata shi kai shugabansa ba a kira ka an maka tambaya a kansa ba amma dai ku tuna in har talakawanku sun gagara samun tsaro yalla bai ku tuna ku fa kuna da tsaro ku tuna fa ku kuna da tsaro yaya da ai ba ku tsare ƴaƴan waɗanda suka kada muku kuri'a ba ku tsare ƴaƴanku kutina haduwanku da Allah dama annabi ya faɗa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama annabi yace mulki amana ne annabi yace ranan alqiyama zai zama danda na sani da abin takeici illa man aka zahabi haqqiha sai wanda ya karbi mulkin da haƙin sa wa adda allazi alaihi fiha ya sauke nauyin da yake kansa kai abin da yake kanka kai maka sarka addu'a ka kame hannunka daga jefa al'ummar ka cikin fitina su shuwa gabanni kai musu addu'a ubangiji ya musu muwafaka wajen samun tsirar su da tsiran waɗanda suke mulka ku daina munanan addu'a wa shuwa gabanninku ku daina munanan addu'a mu shuwa gabanninku ku daina munanan addu'a mu shuwa gabanninku kowa mai kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi ranar alkiyama gagara ba sa na lokaci ubangiji ya bude mana Allah kuma ya riskar da mu ramadana a cikin aminci idan har muka samu kanmu a wannan lokaci mai albarka mu yi tsayi wandaka mu tsaya mu dage mu yi taroƙon Allah wannan matsalan ba ta fi ƙarfin Allah ba Allah ya muku albarka wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk